Yan kirbuto, yan kirbuto, yan kirbuto, yan kirbuto, kai, yan kirbuto, ku dage ku yi ta mining, ta, yan kirbuto, ku dage ku yi ta mining. Ni kaina mai nasara yanzu na zama dan kirbuto, ga kirbuto, ya zan je na zama mato, ina a kwance sai dai kawai na yi ta mining. Ana cewa za ta fashe kowa na ganin karya ne, daga shi ta fashe ashe abin gaskiya ne. Da karan nan jama'a da yawa suka yi ta mining. In jama'a da dama suka buɗe telegirami, domin kowa yana so ya hau wanga mutane. Sai kaga gaye yayi linkin yana ta mining. Yanzu kowa da kowa ya gane harkar kirbuto. Samari da 'yan mata matan aure kirbuto. Tsoho da tsohuwa yaro yarinya kirbuto. Shugabanni ma na gansu suna kirbuto. Har sarakai ma na gansu suna kirbuto. Yan kasuwa su ma suna kirbuto. Ma'aikatan gwamnati su ma suna kirbuto. Tota tara tota kirbuto. Swap not coin dot coins kirbuto. Blue coins bitcoins kirbuto. Blue coins BB2 coins Z coins Y coins mai nasara coins yan amshi coins jakar yan kura coins da wannan coins sabon gar coins kurna babban layi coins kirbuto. Yan kirbuto, ku dage ku yi ta mining.